Mai sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishadi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija da Autar Soyayya, muna cikin littafin na mai suna Kura da Fatar Akuya wallafar Hafsat Arabi wato Memes Queen. Faruk ya faɗa yana kama kan shi. Ayyan kai maganan ka kawai, so nawa na kira ka? Tsaki Faruk yayi, kaga malam in za ka yi magana kai kawai. Alina da Aliya aminan juna ne. Tuni Faruk ya tashi zaune daga sit din nashi. Kai ban yadda ba da wannan zancen ba Ayyan. Kamanya buga hannu Ayyan yayi kan teburin Faruk din, yace wallahi ina ganin kamar zan rasa. Dan dafa shi yayi, yace karka damu Ayyan, dole zamu nemi wani plan din mu rabu da wannan. Faruk ya ce mishi ta yaya? Ya faɗa da ƙarfi. Murmushi Faruk ya ce masa kai tura mata saƙon message ka ce mata ku haɗa a wani hotel ɗin. Ayyan san bai fahimci inda Faruk ya dosa ba, amma sai ya tsinci kansa da mata text ɗin. Kamar da gaske babe, kina nufin you guys come together accidentally by car accident? Alina ta faɗa sanda take tuki. Murmushi Aliya ta yi. Wallahi ƙawata, I think love brought you guys together and soon you will fall in love. Aisha da ke baya ta faɗa take cewa ina ganin kamar soyayya ce ta kawo ku tare, kuma nan ba da daɗewa ba za ku kamu da san juna. Tana kallon reaction ɗin fuskar Alina ta Miro don tana iya ganinta. Alina sosai abin ya dake ta, zuciyarta ta fara bugawa sosai. Murmushi Aisha ta yi a ƙasar ranta, tana farin ciki cewa ta samu abin raba su biyun. Haba, wa ya gaya miki daga haduwa? Mana ana haka. Aisha ta ƙara amsawa. No, gaskiya ba ni da interest akan Ayyan sam, inji Aliya. An kun san na tsani soyayya gaba ɗaya a rayuwata. Ban ga soyayya komai a cikin soyayya ba sai ciwo. Kafin Aisha ta yi magana, Alina ta yi parking. Ta ce mun zo gidan. Alina ta faɗa tana murmushi. Thanks guys, but sai fa kun shigo at least ku gaisa da mom. No babe, wallahi sauri nake yi, ina da abun da zan yi, zan je na mitin da wani. Murmushi Alina ta yi. Iyayen soyayya, see you soon then, bye. Aisha ta faɗa tana ɗaga musu hannu bayan ta fita. Kokarin buɗe kofar Aisha take don ta koma a furan ta ji Alina ta ja motar. Ba amfani, mu je na sauke ki kawai. Alina, about that handsome, enough Aisha, bana son sauraron komi daga kan wannan gayen. Hey, cool down, ta gaya mata, bana nufin komai. Murmushin takaici Alina ta yi. That is not my fucking business Aisha, saboda na san ki Aisha sosai. Ta ji haushi. Alina ta san me Aisha ke son don tafi kowa sanin halinta. Asiya, sau nawa na kira sunanki? Asiya da ke durkushe gaban baba ta dago. Sau biyu baba. Kada kai yayi, to ki saurare ni da kyau ki ji, ina so kuma ki amsa duka tambayoyina insha Allah, ta faɗa. Kanta yana ƙasa. Asiya, me yasa baki son auren Ashiru? Sake tura kanta ta cikin gwiwoyinta biyu. Tambayar ki nake. Baba ya ƙara magana a karo na biyu. Ni dan birni nake so, mai kuɗi irin na fim da littafin soyayya Hausa, ni irin wannan nake so. Lillahi Asiya, kin san me kalmar aure ma ke nufi kuwa? Malam ai ba abun mamaki bane, yanzu 'yan mata da dama ba su da buri da ya wuce auren mai kuɗi dan birni. Haka matan auren ma yawanci burinsu su karɓa kuɗi gun miji, sai ka ga ba a zaman aure don Allah. Wanda ba su san hakan na jawo illoli da dama ba, shi yasa auren zamanin bai jimawa ba kamar namu na da ba. Umma da ke gefe ta amsa gun taya baba aika saƙon da yake son ba Asiya. Subhanallahi, muna buƙatar sauyi kan rayuwar da muka ɗauka. Ai wannan ba mata ne kaɗai ke da laifi ba, mazan ma suna da nasu gudun, kawai don so tari suka ɓata matan ta hanyar nuna musu abubuwa waɗanda ba za su yi ba. Allah ya sa mu dace. Amin, su duka suka amsa. Zan fahimtar da ke kalmar aure Asiya ba kamar yadda kuke ɗaukar shi da wasa bane. Hikima ce ta Ubangiji. Ni fa baba yunwa nake ji, ban ci abinci ba. Bige mata baki Umma ta yi tsit. Shi dai kalmar aure an nikahu an samo shi ne daga harshen Larabci, wanda kuma shi ne aure. Ita kuma ma'anar wannan kalma
a harshenmu da ma'anarta a shari'a shine. Bari na fara da ma'anarta a shari'a. Ma'anarta shine ɗaura aure tsakanin mace da namiji bisa dokokin shari'ar musulunci, ta yadda kowane ɗan uwan halitta zai halatta ga ɗaya yadda za su iya kaɗaita su biyu buƙatar junansu ta hanyar saduwa, rayuwa kuma tare a matsayin mata da miji. Zan ci gaba da faɗakar da ke wasu kuma ga ummanki don Allah ya ba da ilimi daidai gwargwado da za ta koyar da ke. Tashi ki je, za mu ci gaba. Tashi ta tana zumbura baki. DJ da ke zaune gefe ya girgiza kai ta cike da takaici. Ni wallahi duk an takura mutum haka kawai, ta faɗa tana ci gaba da kunkunai. To wai ba ana dole ne, ta faɗa, ki zo mu ci abinci, ni yunwa nake ji, ke nake ta jira. Zuwa ta zauna inda suka fara cin abincin. Malam kan batun auren nan ina ta tunanin in ba ta so me zai sa a fasa, ko kaɗan ban san ta ga kamar an takura mata. Kada kai baba ya kalla umma, ba dole zan mata ba, zan janye, ina dai so ta san me take ko me ake nufi da aure saboda gudun da na sani. Kin fi kowa sanin yadda Asiya ta shigo rayuwar. Umma ce ta tsuguna. Don Allah malam karkata da maganar nan, ka san ban son koda jin abin da zai raba ni da Asiya a duniyar nan. Ka bar shi kawai. Bai sake cewa komai ba kan maganar, suka ci gaba da hirarsu. Akwai fahimta mai tsanani tsakaninsu. Let me go, freshen of, you know I have to look so dashing that she won't take her eyes off me even for a second. Ya bada ya faɗa yana dariya. Farin murmushi ya yi tare da girgiza kansa. Ba za ka taɓa canzawa ba Ayyan. Jawo wayar shi ya yi, ba ɗau lokaci ba aka ɗaga. Salamsa ya faɗa can ɗaya ɓangaren, ban ji me aka ce mai ba, na ji ya ce sa akwai matsala fa, ya kamata mu haɗu. Nan ma ya jima a magana yana sauran me ake faɗa can ɗaya side ɗin. Alright, zan yi bincike a kai kuma zan baka kyakkyawan bayani. Motsin da ya ji ne ya sa ya saurin sallama ya ajiye. Daga ina kuma? Daga ina? Mom ta faɗa cike da ɓacin rai. Murmushi Aliya ta yi ta matsa kusa da ita. Oh mom, kin bani tsoro wallahi, ta faɗa sanda ta yi hogin ɗinta. Cire hannunki a jikina tunda baki jin magana. Na gaya miki ban so kina wasa da aiki amma baki ji. Zarar ido ta yi ganin tabbas mamaranta a ɓace yake. Mom don Allah ki yi haƙuri, ba zan kuma ba, please mom please. Ganin Aliya har da tsugunawa ya ba mom dariya ya ci. Ta ce ba komi, karki kuma. Tashi ta yi tare da hogin ɗin maman nata. Shi yasa nake son ki. Oya mu je ki ci abinci don mu yi magana. Hi babe, kin karaso, ya faɗa sanda ya buɗe mata ƙofar ɗakin. Wucewa ta ciki tana murmushi, mai da ƙofar ya rufe. Zuwa ta tana ta rungumo shi, rufe idanta ta yi sanda ƙamshin fafim ɗinsa ya dake hancinta. Sa hannu ya jawo ta zuwa gaban shi. I miss you, ya faɗa. Really did you? Ta faɗa tare da ƙarar riko shi. Hello, yes, gani bakin hotel ɗin. Ina jira su fito sai na bi ta. Ba gani, ya faɗa shiru. Yayi yana jiran umarni. Yes, zan yi iya kokari na. Nan ya kashe wayar ya cika bada latsa-latsan wayar shi. Abin tausayi ta kawo da kanta, amma dai ba zan iya yin abin da boss ya ce na yi ba. Zan taimaka mata dai. Zaune take tana kallon ɗan TV ɗin da ke gun, da alama sosai take jin daɗin kallon, sai dai da ka kalle ta zaka san cewa fim ɗin mai ban tsoro ne, don duk ta nannaɗa jikinta ta takure amma bata fasa kallon ba. Haba Asiya, yanzu ke ba za ki kwanta ba, duk kin hana mu bacci. Ummi ce ta yi wannan maganar. Cinno baki Asiya ta yi. Ai an kusa a gama. Tsaki Ummi ta yi ta sauka a ɗan gadon karfen ta yogun TV ɗin. Cire wayar ta yi daga jikin soket ɗin. Gaskiya ya Ummi, abin da kike wallahi baki kyautawa, kuma wannan ma aicin zali ne. Make mata baki Ummi ta sosai, ta ji zafi. Allah ya isa, na ƙara kai mata bugu Ummi ta yi. Dan ubanki ni kike matsaki. Amma duk da haka Asiya bata daddara ba. An yi miki tsakin, ki yi abin da zaki. Nan Ummi ta fara kai mata maka ko ta ina. Ita ko sai Allah ya isa take mata tana ihu. Su baba da duk sun yi bacci sun yi nisa ma, ihun Asiya duka ya tashe su. Suka fito zuwa ɗakin. Kai amma Ummi kin yi girman banza wallahi. Baba ya faɗa cike da ɓacin rai. In ba shirme ba da hauka ko me ta miki, aiki a duba dare yayi, ki barta ko. Wallahi baba rashin kunya ta min. Hararar ta Umma ta yi. Dalla rufe mana baki, ko mene aiki a bari da safe, ko amma cikin dare dan hauka kila ma kin tashi makota bacci. Umma ta faɗa tare da riko dago Asiya.
ke kuma Allah shi ƙara da baki ji baki da kunya, ki ci gaba da zaki sha wahala kuwa. Baba da takaici ta ishe sa fita yayi ɗakin. Ai sai ku yi da wannan daren 11 dare kuna ma mutane tashin hankali haka. Jin abin da baba ke faɗa, umma ma ta saki Asiya, je ki kwanta ki shiru da safe kwa mun bayani. Tana faɗa ta bar ɗakin. Kwance take ta yi ɗaiɗai tsakar ɗakin kan tabarman, amma sai juyi take tana zufa, tana ƙara damƙe jikinta guɗe tana matsa fuska. Umma zo ki ga abin da Asiya take. Umma da ke tsakar gida tana dama koko ajiyewa ta tayo ɗakin. Kura ma Asiya ido ta nan ta gane mugun mafarki take, ta fara mata addu'o'i. Tana shafa mata Asiya ta tashi a firgice kamar wacce za ta zura da gudu. Umma rungumo ta tai, Asiya lafiya? Zarar ido Asiya take tana rarraba. Ba komai, mafarki ne kika yi, tashi ki alwala ki sallah. Kila rashin sallah ne akan lokaci. Umma maciji ta faɗa tana sake daddamke Umma. Ganin haka yasa Umma ta ci gaba da tofa mata addu'a, ganin ta ɗan samu natsuwa sannan ta kyale ta. Wai Asiya wani irin mafarki kika yi ne? Asiya duke shan koko da kosai. Jin maganar Umma yasa Asiya da ke shan koko da kosai, jin maganar Umma yasa ta ajiye kof ɗin. Umma wallahi mugun mafarki nayi. Asiya baki addu'a in zaki kwanta, sam na sha kuma faɗa miki ki daina sakaci da addu'a, amma san ke baki. Dan hada rai tai, wallahi ni ina yi fa, ta faɗa a shagwabe. Umma ni zan wuce aiki, Ummi ta faɗa tana yatsuna fuska. To Ummi Allah ya taimaka. Umma wai me yasa ya Ummi ta tsane ni a gidan nan? Murmushin takaici Umma tai. Shakuninki ita ta sani, ina so in kin kammala ni ban labarin mafarkin naki. Taɓa baki ta. Umma na fa manta komai, na san dai nayi mugun mafarki da maciji babba, amma na manta sauran. To Allah ya kyauta, yi maza ki gama. Kai Faruk, aka faɗa cikin kakkausar murya, sai dai bai ganin wanda yake mai magana sam saboda duhun gun. Me yasa baka ɗauki odar da na baka ba? Kusan wannan karan ne farko da ka saba min umarni. Faruk da zufa ke fita ko ta ina daga jikinsa, kasa magana ba da kai nake ba. Sai a lokacin Faruk ya ɗago a tsorace. Boss ka yi haƙuri, wallahi ina tausayin yarinyar nan. Dan dakata malam, ai wannan ba huruminka bane. Tun farko abin da yasa na yi kashe maka kuɗi har ka je university saboda wannan dalilin ne, kuma saboda na sa ka zama kana da kusanci, saboda kai min wannan aikin, amma ka fara saba min. Faruk sosai yake jin tsoron boss, dan ba tun yau ba ya san yayi wasa zai iya rasa ran shi. To a tsorace yake. Ina so ka je na baka yau zuwa gobe, ka tabbatar an kawar da yarinyar nan a doron ƙasa. A tsorace ya kalla inda boss ɗin yake. Yes boss, insha Allah za ka samu labari mai daɗi. Ya fara, bai jira abin da boss zai ce ba ya fice a gun. A ran shi yana jin sam ba zai iya aikata abin da aka umarce shi ba sam. Wane ne boss ya faɗa? Ganin ba shi da ansar tambayar yasa ya wuce yana girgiza kai. Faruk ya kasance mai son karatu tun yana yaro, sai dai mahaifin shi ba mai kuɗi bane, hakan yasa sanda ya gama secondary duk da takardunsa ya yi kyau, hakan bai sa ya samu ikon ci gaba ba. Wata rana yana zaune aka zo aka ce ya samu scholarship sanadin komawar shi university kenan. Daga baya ne aka bayyana mishi waya ɗau nauyin shi, wanda aka kai shi aka ba shi orders, amma har yau bai san fuskar boss ba sai bin umarni. Wannan kenan.